Maulana kai ne gatana, Maulana kai ne gatana. Bawan Allah ga bawan kai na kuka, wurin raina kullum ya zanyi na ganka. Rayuwar duniya kashi ta sana sarka, ka hijabai sun sha kai na kamin daukin ka. Damuwa da kadaici rai ne ke kan fama, har ta yaya abin da ya ɓoye zai bayyana waima. Me yake hana rai na zuwa zuciya na kyarma, sanadin da ya ne rayuwa mutuwa ke nema. Tun sanda na gane karatun raina ya suma, zuciya na ya bushe kullum sai na ji waima. Duniya da kiyama ba mai mina alfarma, sai kai ruhul a'la abban su azima. Rayuwa makaranta darasin rai da na ruhi, an ce mana ka zo ka tafi Ahmad Mahi. Lokaci sanadi ta zarar janye mana mahi, kai ke iya sa Allah ya yi naji fasihi. Bawan Allah sunan ka yana mini dadi, soyayyar gaske nake maka Abdulhadi. Shauƙin soyayyar shi ke sani zumuɗi, na ji koyau in na mace haka zai mini daɗi. Ka saitaccen bawa ka zarce badadi, mai rahama mai jin kai ne zuljudi. Sanadin yau gobe da jibi kai ne Mahamudi, dan Allah dan kai annabi bani da fadi. Alhamdu Rasulallah kai mini rana, Allah ya kagen kai kuma ke rainona. Iskar da na shaƙa kai ke ban Maulana, daga ni na daji na Rasul kai madadina. In na ci idan na sha kai zama yabona, motsin gabbai kai ke haska mana rana. Yaya zan yi na manta abin da ya zama sanadina, rayuwa ta kai mutuwa ta kai Maulana. Da zan faɗa sabon rai kunne zai suma, watakila kwakwalwa ma sai ya ji kamar ma ya gane, amma tintin ya shiga kyarma. Dan na rantse majazubi zai iya suma, shi ko mahajubi zai ci kamar na yarda. Amma na rantse Allah shi ne shaida, ba dan ba kamar kalma ta shahada. Gaske gun Allah annabi ɗaya ne na shaida, mai zato mara kyau dai na zo nan ga hujja. Allah da Rasul matso na cire ka a danja, ɗaya ne a cikin ɗaya babu abin da ya canja. Allahu da annabu ba a yarda ta canja, ko na gane ko ban gane ba da daɗi. A karatu babu abin da yake mini daɗi, illa na ji an jawo ayar Mahamudi,
ji malam ya ce babu kamar shi da daɗi, mai faɗaɗɗen ƙirji mai kyawun kallo, a halitta in ka tuno wani ka zama dolo, wanda bai gane karatun ba ku yi masa gwalo, kai kowa kiyama annabi ne shakallo, ba abin da yake mai daɗi kamar na tuno a cikin kabari annabi ne ba wani wai zo ka kama rasulallahi ka bar wani wai in ko kabari ka mace ba shi kai wai labari ya canza dan ka shiga kai ma'ana a gaya wa jahannama ga wani shi ma ya yarda ya ƙuna saboda rashin mai girma, subhanallahi da yin aiki na nadama. Yan uwa ku yi min shaida dan na yi saranda, na yi imani ruhi da jiki na shaida, a tsakanin rabbu da abdu gaya wa mutum da na yanzu abin ɗaya ne ba na da zarran kwafa kai zan roke uwar albarka mai tsarki wanda ta haifi mafi albarka, kuma dan Allah dan ɗan kikice min yaka, komai kika so Allah zai so ba shakka, baiwar Allah yar bawan Allahinta, na ji lamaman su Hussein gatan duka mata, ainihin hujjar Allah izuwa ga halitta, ya Fadima bintu Rasul ina da bukata, Kudabal Akbar Ahmadu waliyin Allah, dan umma jikan annabi ya bawan Allah, sahibul faida barham mabocin sallah, gibri mafutuhi shaɗahir masanin Allah, rabu salla ala sayyidis saqalain mahamudi, sahibul darajati mumidil kaunzil judi, hamidin ahmad muhammad wato fardi, duniya da kiyama annabi ne alhadi.